Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkanmu da waraka, barkanmu da sake kasancewa da ku. Kamar yadda muka yi muku bayani akan yadda ake rijistar wannan abu mai suna org, to yau za mu kawo muku mun yi bidiyo a baya yadda za ka yi rijistan shi da komai, yadda za ka yi rijista dai ka buɗe successful account. To a yau za mu kawo ci gaba yadda za ka yi aiki a cikin wannan platform ɗin, ko kuma na ce wannan site ɗin, yadda za ka yi aiki as a freelancer kuma ka samu kuɗi a biya ka ta hanyar, wato akwai suna biya ta hanyar, akwai cryptocurrency kamar Bitcoin, Ethereum, Litecoin, USDC da dai sauran abubuwan da suke yin biya da shi sosai. Sannan kuma suna iya biya da US dollar, wanda duka da yi wannan sai wanda idan ka ga wanda ya saka su zaka iya zaben wanda zaka yi. Sannan kamar yadda muka muku bayani, ana iya upgrading wannan account din. Amfanin yin upgrading din, idan kai upgrading zai baka daman ka samu kowane irin aiki wanda suka ce sai wanda ya upgrade, wato kenan verified din wannan ɗinka. To yanzu ba tare da mun cika ku da surutu ba, wanda ya kasance bai kalli wancan bidiyon da muka yi na register ba, a ƙasan description na wannan bidiyon za mu saka muku link ɗin wancan bidiyon, kawai ku taɓa ƙasan description ku, ko kuma idan ma ba haka ba, idan mun samu dama za a saka bidiyon ya zama a ƙarshen wannan bidiyo yadda kawai za ku shiga ku gani ba tare da mun cika ku da surutu ba. Idan wannan shi ya kasance farkon zuwanka wannan channel din, wannan channel ce wanda take faɗan hanyoyi na yadda zaka yi aiki a biya ka, ba wai wanda zaka wannan ba, zaka yi aiki a biya ka ko kuma ka samu wasu abu wanda ya danganci samun kuɗi kamar su freelancing, affiliate marketing da graphic designing da dai sauran abubuwa da dama yadda zaka yi. Kai ka danna mana subscribing idan da baka mana subscribing ba, ko kuma yau shine farkon zuwanka ka mana subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka saka ta all, yadda da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryen mu za su ringa zuwa gare ka kai tsaye, wanda kai ne ma na kusan na farko wanda YouTube za su sanar da mun ɗaura bidiyo ka je ka kalla, saboda ka ci gajiyan wannan bidiyon. Ba tare da mun cika ku da surutu ko kuma wannan ba, wanda yake buƙatar ya bibiye mu zai iya bibiyan mu a yanar gizo-gizon mu, wato www.umartoptv.com.ng, ko kuma a cikin TikTok Umar Top TV, ko a Facebook Umar Top TV. Muna da abin da ake kira pejin mu, wato ko kuma a Telegram, akwai link din Telegram din mu a kasan wannan bidiyo, ko kuma ga number na nan a jefa, duk zaka iya, hanya ne wanda zaka iya tuntuban mu na wannan abin da baka fahimta ba, ko kuma kake neman ƙarin bayani. Insha Allah za mu ba da gudunmawa daidai gwargwadon yadda ya kamata. Wato da farko dai ga wannan a ƙasa nan layi uku, ga wannan layi uku a can ƙasa, idan ka lura gefen hannun daman ka gashi nan, shi zaka taba kamar haka. Idan ka riga ka yi register kenan, mun riga mun yadda zaka yi register, ga wannan wajen an saka get start, ko shi zaka taba. Yanzu kana taba wannan get start din, gashi nan wajen suka ce maka farko a can sama gashi nan get start, suka ce select one of the two options below and get going. Select I want here, ga wannan kun ga I want here. Suka ce if you looking for a freelancer to complete project, wato idan kai ne kake so ka bada aikin ka wa freelancers irin mu kenan, wanda mu abin da ya kawo mu kenan aikin freelancing, ba wai mu bada aiki ba. To idan kaman kana so ka bada aiki wa freelancers, to zaka taba I want here nan. Idan kuma suka ce ko kuma I want work, select I want work if you are freelancer wanting to work on project. Idan kana so kaman kai a baka aiki kai, ga kasan nan wajen sun ce I want work, misali kenan. Yanzu misali tunda mu mun zo magana aiki ne, zaka taba I want work din nan. Suka ce apply for project or list your service. To yadda suka faɗa hakan nan wajen gashi kamar yadda kuka gani, wannan suka ce below you can view project to apply for bid on. You can kuma suka ce and you can also list your own service for potential employers to review. To kun ga wannan na farko, kai ne zaka zaɓi kalan aikin da kake so ka yi. Kamar yanzu misali na iya translation, ko na iya removing background, ko na iya wani dai abu wanda ya danganci wannan tsarin abin da kamar freelancing yadda yake, to shine zan yi wannan. Wannan kuma suka ce wannan browse project, wato wancan idan na saka kamar ni zan faɗa class ina ne ko kuma aikin da nake yi. Kamar yanzu ni ina translation yararruka, to zan iya cewa ni ina translation yare kenan. Duk wanda yazo yana buƙatar mai translating yare express kawai zai saka. Sannan na biyun nan kuma misali ni ne zan shiga wanda su kuma suka cika, kamar a can a farko
kun ga I want here nan wanda na ce mutum zai iya saka ba da aiki, to wannan kamar idan mutum ya ba da aiki, kamar ni idan ina creating thumbnail na YouTube ne, sai naga wani ya ce yana neman wanda zai mai thumbnail, to zan mai magana cewa ni zan yi kaza kaza kaza, sai yayi. To shine wannan. Wancan kuma kai inda zaka bayar kenan, wannan kuma na sama inda zaka yi posting aikin kenan. Wannan list your service, ga kuma browse project, gashi nan. To kamar yadda kuke gani, to yanzu wannan shi wannan na sama wanda zaka list your service din nan, wanda zaka saka project ɗinka for employer to purchase, to review and purchase din nan, to shi wannan dole sai kana ka upgrading account ɗinka daga ko verified member ko kuma zuwa pro member, wato professional kenan. To dole sai ka yi wannan a cikin bi idan ka upgrading, wanda shi kuma kuɗi zaka biya a maka kafin ka iya yi. To yanzu mu tun da ba mu yi upgrade ba, kuma yanzu dai zamu yi insha Allah zamu yi video yadda zaka upgrade haka yi wannan aikin, yadda zaka iya posting din wannan. To gashi nan sun ce browse project list by employer and apply today. To misali yanzu zan iya taɓa nan wajen, gashi kamar yadda na taba shi. To kun ga nan wajen suka ce gashi nan anan suka ce nan newest, wato sababbin wanda aka saka, sababbin ayyukan da aka saka. Ga orders, wato nan order din akwai project guda 700 da wani abu. Ga translation and languages, wanda kaman kake jefan translation da kuma abin da ya danganci rubututtuka kenan. Ga graphic and design, wato kaman wanda suke iya zana logo, thumbnail da dai sauransu. Ga abin da ya danganci website and software kaman application kenan. Ga writing and content, wato abin da ya zaɓi rubutun content da dai sauransu. Ga ta data entry da dai abubuwa da yawa, sell and marketing, video animation, audio and music, blockchain and cryptocurrency, duk wanda ya iya wannan zai yi. Mobile application, mobile development and testing, wato duka wa'annan abu ne wanda zaka yi. Ga business, accounting, HR and legal, duk dai wa'annan wanda kaga na yi, har da engineering and science, wato shi dai wannan aiki ɗaya ne yake nan yanzu haka available. To yanzu misali ni bari na gwada shiga wa'annan duka wa'anda kaga abin da kaga zaka iya yi yanzu a nan wajen zaka shiga, kuma zaka ga masu aiki, ko kuma zaka iya gangarowa ƙasa idan misali wannan din bai maka ba, sai ka gangaro ƙasa. Ga wannan kun ga ya ce translate article from German to English, yaren German zuwa English. Amma kun ga wannan in kuka lura nan wannan ya je verified only, kamar yadda muka muku bayanin zaka verified ka biya naira 15 verifying ɗinka shine wannan. To sai wa'anda suka verify ne za su mai wannan translation ɗin article ɗin shi. Sannan sai ga wannan shi kuma ya ce long time CEO blog content writer, idan mutum ya iya rubuta content zai iya yin shi, wannan aikin kenan. Sannan ga wannan kuma ta ce translate from Italian to English, wato shi wannan ita ma wannan sai pro, sai ka updating kenan. Kun ga yanzu a zo aikin irin mu wanda zamu yi ba. Ga wannan kun ga shi ya ce zaka mai removing background, to wannan jiya na gwada yanzu bari na yi ba. To amma shi kuma kun ga wannan zaka iya yin shi remove background, jiya na apply to har yanzu ba bai review ba. Bambancin wancan kenan, wancan aiki ko za a saka kai. Ga wannan kuma bar dai na kawai kan na cika abin na ta surutu. Ga wannan logo design ne, wanda iya design din logo zai iya yi mai. Bar dai kawai na je can na zaba categories, tunda dai na san an zaba wannan. Misali zan zabi language, translations and languages, bar na shige shi. Yanzu mai da kuke gani nan wajen na shiga, bari ya bude min. Oke, ya bude kenan ma. Yanzu kun ga wannan bari na nemo na wanda ba saka verify ba. Kun ga suka ce wannan easy translate English to Tagalog. Ni wannan ban ma san yaran ba, amma ina tunanin dai za a iya samun shi a Google Translate. Kamar yadda muka muku bayani, zaka duba Google Translate. Kun ga yanzu wannan misali, kun ga aikin nan, kun ga wannan offline yanzu baya kan online, amma misali zaka nemi wannan aikin, kuma idan ya ga ka dace zai iya baka aiki. Gashi nan suka ce kun ga wannan an mai rating 5 star, amma mutum ɗaya ne ya mai rating ɗin 5 star saboda ya ji daɗin aiki. Sannan kuma suka ce wannan yace easy translate English into Tagalog, wannan PDF of 5 page, PDF ne mai page guda 5. Business relation and financial stuff,
only professional translate are invited to offer their bid. To ni wannan yaren nasu ma ban sani ba, amma bari mu ga sunan yaren. Wai Tagalog. Bari na gwada shiga Google Translate na gani ko za a sama wannan. Na ga abin Google Translate nan yanzu nan na shiga ga kun ga nan wajen abubuwan da a misali yanzu ni barna gwada saka yaren da nake so, bari na saka shi magani akwai yaren a nan. Ban dai ga yaren ba, na shiga sacin ma wannan yaren ina ga babu shi a nan, ga da Telugu a nan wajen ma, amma ni ban ga wannan yaren ba. Bari kawai na bari na gwada wani abu. Kun gani wancan yaren gaskiya babu shi a nan, kila ko bai rubuta daidai ba ko wani abu makamancin haka, amma bari mu canza wani wanda za a yi mai. Kun gani wannan gashi nan, bari kawai na fita, bari ya dan refresh. Okay, yau kun ga gashi nan, bari na cigaba da dubawa daga nan. Kun ga wayannan duka verified ne, sai pro verify members, sai pro suke nema. Ga wannan yace dinka menene, bari na bar wannan ma. Yawa ga wannan English to Korean. Kun ga amma shi wannan gashi nan ba su ce sai pro ba. Bari mu gani nan suka ce English to Korean translator. Hello dear translators, I am looking for an English to Korean translator with proven experience in translating document. Misali wannan shi document yake so a mai translate. You will be asked to share previous work sample or take a screenshot test 100 to 500 words. This is a long-term project. Look forward to your best rate. And wannan kun ga dai shi ya kawo wani kuma magana akan cewa sai wanda ya taɓa yin experience, sai ka nuna mai ma proving wani aikin da kai. To bari mu gwada canza wani, tunda mu kun ga ba mu yi wani aiki a nan ba, balle mu ce ko muna da wani aiki da muka yi za mu nuna mai zai fahimta. Gashi nan wannan shine wannan, bari mu gwada canza wani Latin translate. Kun ga wannan, to shi ma dai bari mu ga wannan kila dace. Kun ga wannan ba amma taɓa yi mata aiki ba. To amma akwai wani hanzari ba gudu ba. Duk wanda ya ce ka mai aiki, ya ce ka saka mai aiki a wani waje daban, kar ka saka mai aiki, saboda yanayin tsaro. Za ta iya yiwa mutum kawai ya ce maka ka mai kaza saboda shi watakila a zuciyar shi so yake su ce ka dole a cikin nan za ka mai aiki, saboda a baka wani, saboda ka gane dai cewa wannan ba wanda zai cuce ka bane. Suka ce nan wajen gashi na looking for some Latin translate to translate article to Spanish, wato yaren Spain. Zaka translation din shi. To gashi nan kun gani nan wajen article ne. To misali shi yanzu gashi nan kun ga kuɗin da yake expecting mutum mai aiki ya saka. Kai zaka zaɓi kuɗin da za a biya. Kun ga wannan yace from $5 to $25. Abinda zaka zaɓa kenan, abinda zaka zaɓa kai wuce wannan. To bari ku gani yanzu misali place a bit. To kun gani nan gashi nan USD kuɗin dollar kenan yadda kake so a biya ka. Yanzu bari na gwada cewa irin $15 misali. Gashi nan kun ga wannan suka ce date din da zan zaba, how soon can you complete your tax. Bari na ce kun ga wannan yau muna 16 ga wata ko yau muna 15, suka ce nan a zuwa 16 ga wata. Bari na bar 16 ga wata karfe nawa. Misali zan iya cewa PM shine na rana ko misali, bari na ce karfe 1 na rana zuwa gobe da misalin karfe 1 na rana zan iya gamawa. Nan wajen suka ce message optional, amma ka bidiyon ya tsayi ba sai na rubuta ba. Suka ce send message to message
to the employer to highlight your application. Amma wannan optional ne, zan iya rubutawa, amma saboda yanayin lokaci bari rubuta ba, bana so bidiyon ya yi tsayi sosai, bari na saka haka. Suka ce check employer review. Please check the employer rating and verification status before binding dispute and not abbreviated by lithium. Read the project. Make sure you have read all direction and intention and on completing the project. Not doing so could lower your freelancing ranking. Wato ka karanta duk abin da aka ce ka yi saboda ka samu rating mai kyau, saboda akwai wanda shi rating ɗinka zai duba kafin ya baka aiki. To kun ga misali kamar wanda suka fara aiki yau, wannan ne aikin ka na farko, ba lallai a ce kana da rating ko kuma in dai ma aikin ka na farko kenan, na san baka da rating ko ɗaya, to ya zama ka natsu ka ga aikin da aka ce ka yi saboda ka yi aikin mai kyau, ka samu rating mai kyau. To misali kawai ni yanzu zan zo nan wajen saka nan wajen gashi nan, kun gani yanzu wannan na riga na apply. Yanzu kun ga suka ce min gashi nan bid under review. Kun ga wannan suna review ne da dama, da zaran aka ce sun yi review to akwai inda za su min message. Ga wani waje a nan wajen kun ga an saka alaman wato chatting. Kawai misali idan suka min zanga number ya fito a wajen, to gashi nan kun ga suka ce bid has been submitted by, ga sunana gashi nan $15. Kun gani anan, amma dai a yanzu haka ba su bin wani message ba, to zan iya barin shi a nan wajen. To duk sanda suka min wani message zan iya dauka na yi. Sannan kuma bayan wannan shikenan dai an gama wannan. Gashi kuma kun ga suka ce gashi nan idan zaka yi aiki akwai wanda zaka gani instant ne, kawai take zaka fara yin aiki. Suka ce wannan akwai abin da na gani nake so na dan sharing wa mutane yadda zaka fara yin aiki da wuri. Akwai wani waje da na gani instant wannan ne, ga wannan da instant here. To bari mu gani. Kun ga wa'annan misali yanzu wannan ya ce idan ka shiga can wajen da na nuna na shiga, bari na ƙara shiga. Kun gani nan wajen gashi nan instant yet din nan, shi zaka taba kamar haka. Da na shiga kun ga inda ya nuno ni, suka ce instant here, how do they work, find out. Kun gani wannan suka ce daily crypto, download app and earn cash with steps. Kun ga wannan zaka yi, amma kun ga su wannan kuɗin su ba, amma wannan misali zaka iya yi yanzu inda aikin irin ka zai iya yi, ba wai sai pro ba ko kuma verified. Kun ga sunan dai wayannan dai duka su ne. Ga wannan ya ce sign up and get 15% cashback on your crypto transaction. Misali zaka yi sign up kuma kai ka samu 50% cashback on your crypto transaction. Ga wannan kun ga shi ma wannan ya ce download Clav app from Play Store, Nigerian only. Wannan zallan na 'yan Najeriya ne, idan ka ɗan Najeriya ne zaka gani. Akwai na worldwide, amma wannan kun ga sun ce Nigerian only. Ga wannan kuma Sobe and Junkie Sobe tax only for USA. Kun ga wannan na 'yan USA ne ma, sai pro ne. Ga nan dai wa'annan da yawa duka wanda zaka iya yi zaka yi. Kun ga wannan ya ce download the app, to kai dai, amma duk abin da zaka yi kakka tura wani proving ɗinka a waje, ya zama da proving ɗinka a cikin nan zaka mai, saboda gudun scammers wanda za su iya cutanka. To wannan shi zai kasance ƙarshen wannan bidiyon, saboda ma kun ga mun kai wajen minti 20. A bidiyon mu na gaba insha Allah za mu iya kawo, idan muka ga za mu kawo muku yadda abin yake. Yanzu wancan dai na saka zan mai aiki, na ɗauke na aiki, zai ɗauki, idan ya ɗauke ni zan gani, zan yi mai aiki, zan posting mai ya gani. To wannan shi zai kasance ƙarshen wannan bidiyon, sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba. Na gode. Sannan muna roƙo ku yi mana liking ɗin wannan bidiyon idan ya burge ku.